al'amarin rayuwa ce na. Wai yaya batun auren ku da yariyan nan? Oke, Fatima. To, Amma ka sa abin da ya faru? Ɗarɗar nake in fasa. fasawa kuma? Haka nake sa rai. Ina yin fasa. Ban fahimci fasawa ana batun gobe aure ka ce a fasa kuma? Bata iya kunu ba. Ko kaɗan bata iya kunu ba. Kunu? Bata iya kunu ba? Ina ta iya kunu. Wallahi ko ni ya ba za a yi aure yariya bata iya kunu ba? Na bincika har dero na siyi na bayat mu gani ko za ta iya kunun bata iya. bata iya kunu ba. Salamu alaikum. Ana alaikum salam. Gaishe ku. Abullo. Sannu. Lahiya la. Matsa mai. Ya akai. Lahiya la gulma me kuka yi? Ai ba gulma bace, hira ce muke ta yariyar da za. To. Yaran nan naka da za a yi gobe ko za mu sha shagali mu ci shinkafa da taliya. Auren da za a fasa? Saboda me? Bata iya kunu ba? Ban gane bata iya kunu ba. Sai ka aure yariya Shinkafa ba? shinkafa banza shinkafa na bayat. kunu. Ta yi kunu. Yanzu saboda rashin iya kunu zaka fasa aurenta? Ina auren yarinya. Wata yanzu magana gada da ka cikin gari ta zama gaskiya ko? Kai annan. Ni ma za a yi aure yariya bata iya kunu ba? Kuwa Allah ku ruha muna asiri. Asirin Don Allah ku ruha muna asiri gada ku zo ku sa gero ya tsada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da gero ya tsada wallahi bana ya ci mu. Kamar yaya? Amma kuna zuwa kawai akan kunu ku sa gero ya tsada ga azumi ya kusa. Allah. Kadu Allah ga hara kunon mi.